أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. masu sauraron mu da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na muna fatan alkhairi a wannan asuba mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yayin wa musulmi, yau ina son ne yi magana akan abubuwan da suke ta faruwa nan da can, musamman maganan ta dan tada hankalin duniya, maganan watan yar uwa Rahma Sadau. So bil haƙiƙa wannan magana babbar magana ce wacce da dama daga cikin yan uwa malamai da almajirai sun yi ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. To amma watakila za a ji wani abu saɓanin na sauran malaman ko kuma na sauran almajirai ire-ire na. Watan yan uwa musulmai, ku fahimci wani abu guda, babu shakka wannan bayar Allah ta tafka watan kuskure mai girman gaske. Watan kuskuren kuma shine watan yada tsaraicinta da take a fili, wanda kuma mutane suna kokari, musamman yan uwanta suna mata magana amma kuma ba ta daukar maganganunsu. To wannan kuskure ne. Yada alfasha ko yada tsaraici ga ya mace haramun ne a addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa masa a cikin alqur'ani a suratul nur, yace masa ya kai wato ainihin ka ga ma mu'minai maza cewa su rinse ganin su, wato ainihin su kama ganin su, kada su kalli matan da ba nasu ba, don haramun ne. Su ma ka gaya ma mata musulmai su ma su rinse kallon su, kada su kalli mazan da ba nasu ba, shi wannan haramun ne. A wata aya kuma Allah subhanahu wataala ce ka gaya ma matan mu'minai da 'ya'yansu, wato matanka da 'ya'yanka da 'ya'yan mu'minai da 'ya'yansu mata kenan, wato ainihin su sa wato ainihin su lullube jikinsu da hijabai ko kuma himar ko abin da ya kama da haka. So wannan ya ainihin hujja ne cewa haramun ne a mace ta yaɗa tsiraicinta, wannan ba daidai ba ne. So magana ta biyu ta sa hankalin mutane, domin ba ta saba wannan ba. Abin da ya jawo cece ku ce a wannan karo shine yadda ta yaɗa tsiraicinta, kuma wani ya yi amfani da ita, wani maƙiyi Allah, makiyin addinin musulunci, ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa sallama a kanta. So yan uwa musulmi, wannan babu shakka babu daɗi. To amma ya kamata a ce idan wato ainihin dubara ta ɓace, kada hankali ya ɓace. Ita wannan bayar Allah ba ita bace ta ce a zo a yi wannan. Na tabbata har ga Allah ba na tunanin idan da ta san za a zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a kanta, ba za ta yi wannan ba. To amma kaddara ta riga ta fata. Allah ya kaddara abin da ya kaddara, kuma wannan karatu ne ko in ce wa'azi ne ga sauran masu manufa irin tata, na cewa ana iya amfani da su a bata addinin su, a zagi annabin su, a zagi aqidar su da suke a kanta. Don haka wannan kuskure ne. To amma ku lura da kyau, kamar na faɗa a baya, ba ita bace ta ce aje a yi, ba ta ma san an yi ba, kuma ba ta ɗauka cewa za a yi haka. Gaskiya ina daga cikin wanda suka fusata suka yi wato ainihin jimamin wannan abun. So amma daga baya na dawo na yi karatu, na kuma yi bincike, kuma na saurari maganganunta, kuma na ga inda take nuna nadamarta da kukanta. Yan uwa musulmi, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya hana mu abubuwa da dama, ƙanana da manya. To kuma waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu da dama muna aukawa cikinsu. So shi kuma Allah sai ya zama sunan suna al-Ghaffar, yana aiki wanda yake karrara wato ainihin karɓa tuban bawa, ko da kuwa ya tuba da laifi sai ya sake komawa a cikinta. A nan kiran da nake so umma yan uwa almajirai da kuma malaman mu shine mu lura da wannan. Kama ta da aka yi abu ne mai kyau, yana da kyau a kama ta, ba wai ko kuma a kira ta a yi mata bahasi akan abubuwan nan da take yi, wanda tunda abin ya kai ga haka, ta kai ga ana zagin annabi sallallahu alaihi wasallam a kanta, to ya kamata a kira ta, a yi magana da ita domin a ja mata kunne ta daina wannan. Amma mu ci gaba da zaginta da tsinuwa a kanta da yi mata Allah ya isa, wannan ba aqidar musulunci ba ce. Inda a ce yariyar nan ita ce ta buɗe baki ko ta yi rubutu na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da muke jira da ita, ba mu ga
an zartar masa da hukuncin kisa in kuwa duk duniyar nan za ta tashi. So amma wannan ba a ci ta zagin ba kuma ba ta ce a yi zagin ba, ya kamata ne ta uzuri. Sannan mutum idan ya zo yi nadama a cikin laifuka, mu laifin da muke zargin ta da shi anan shine a tsirecin da ta sake, shi kuma laifi ne wanda baya taba sa wato ainihin a kashe mutum a kansa sai fa in ya halatta. wannan bata halatta ba, ita kanta ta san abin da take kuskure ne. So a hakan yasa nake ganin ya kamata mutum ainihin mu yi karatun ta nutsu a wannan al'amari. Babu shakka mutum da ya yi nadama, ya nuna nadamar sa a wani laifi da ya aikata ma Allah, to babu shakka mu bayi ba abin da yake akan mu face mu ma mu mata uzuri. Ba mu san me alakar ta da Allah ba, ba mu san me ma me za mu yi karshe a kansa ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu a cikin hadisin da yake a cikin 40 nawawi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-janna حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها أعاذنا الله وأجارنا. So annabi sallallahu alaihi wasallam ke so da dama ɗayan ku zai ta ayyukan aikin aljanna, ya taso a ayyuka na kirki, amma a ƙarshen sa kuma dab da zai shiga wato ainihin ya saura dab ya shiga aljanna wanda mutuwa ce ta raba shi da ita, sai kuma littafin sai zuwa zai zo ya aikata wani abu wanda yake watan ainihin na sabon Allah ko na kafirci, sai ya mutu a cikin wannan yanayi, sai kuma ya shiga wutar jahannama. haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi kitab fay'amalu bi 'amali ahli al-jannati